gamban yara a zamanin tatsuniya mai daɗi. Ga ta nan ku. Ye, ta zo mu ji ta gamban yara. To, a wani gari wai shi garin tufafi. An yi wani mutum mai suna Malam Saminu. Malam Saminu yana da son mutane, yana yawan wasa da yara. Malam Saminu ya kasance yana da ‘ya'yansa guda 3 masu suna Sadiku, Salisu da Sarihu. Sarihu yaro ne mai fitina sosai a cikin yaran, sannan kuma shi ne ƙaraminsu. Kuma ya kasance kullum in ya kwanta bacci sai ya yi fitsarin kwance. Kai ko baccin rana ya kwanta sai ya yi fitsarin kwance. Don haka abokansa da sauran 'yan uwansa suke kiransa da Atsula. Atsula yaro ne fitinanne wanda kullum ba shi da aiki sai tsokanar yara 'yan uwansa. Duk sanda ya fita waje sai an kawo ƙararsa wajen mahaifinsa. Kuma a koda yaushe idan ya kwanta cikin 'yan uwansa zai yi fitsari duk ya jiƙe su da fitsari. Kuma wani lokacin yana sane yake yi, wai shi ba zai tashi yana bacci ba zai iya tashi ba. An yi da shi kullum mamansa sai ta yi masa faɗa akan in ya ji fitsari ya tashi ɗaya daga cikin 'yan uwansa su raka shi, amma ya ƙi. Kullum ba shi da aikin yi sai fitsari. To, wata rana Atsula da shi da abokansa suna wasa a gindin wata bishiya, sai bacci ya ɗauke Atsula. Ya kwanta yana cikin bacci kuwa sai ya ji fitsari. Ai dan ya saba ko da yaushe in yana bacci yana fitsari, sai ya tsula fitsarinsa a jikin wannan bishiya. To, bai san cewa a jikin wannan bishiya akwai wani gidan aljanu, akwai matar wani aljani da kuma iyalansa. Ya tsula fitsarin ne a daidai inda kayan abincinsu suke. To, ana nan, bayan kwana 2 Atsula kullum idan ya kwanta fitsarin shi ƙaruwa yake. Abin da ba a sani ba shine, ita wannan aljanar da ya je ya yi mata fitsari a kan kayan abincinta, ita ce ta ƙara masa yawan fitsarin. Kullum idan ya kwanta fitsarinsa ƙaruwa yake sosai. Wata rana Atsula yana bacci a cikin 'yan uwansa, kawai sai ya ji ana tashinsa. Yana tashi tsaye sai ya ga wata irin mata fara tas, jikinta ba kyan gani a jiki. Tana taso shi kawai sai ta riƙe hannunsa. Kawai sai shi kuma bai sani ba, kawai sai ya yi ta binta. Ta yi ta tafiya da shi sai da ta kai shi har inda suke zama. Ta je ta ajiye shi. Bayan ta ajiye shi ta ce, "Ka san me yasa na ɗauke ka kuwa?" Ya ce, "A'a, wallahi ban sani ba." Ta ce da shi, "Dalilin da ya sa na ɗauke ka, kwana 3 da suka wuce kuka zo kai da abokanka kuna ta hira, amma kai don shaƙiyanci shine ka kwanta a jikin gurin bishiyar da kuka kwanta, ka yi fitsari. To baka san cewa ashe a cikin abinci na kai wannan fitsarin ba. Shi ya sa na ce ba zan ƙyale ka ba, sai na wahal da kai, kuma sai na sa 'yan uwanka sun neme ka na shekara da shekaru sun rasa a faɗin duniyan nan." Ya ce, "Don Allah, don Annabi ki haƙuri, wallahi daga yau na daina fitsarin kwance, ba zan sake fitsarin kwance ba. Ki yi haƙuri, in har kika ga na sake fitsari ki zo ki sake ɗauka ta." Ta ce, "A'a, ai baka isa ba. Ai ka zo kenan gurin nan babu yadda za a yi na bakka ka tafi sai jikinka ya gaya maka. Ba zan taɓa barin ka tafi ba." Wannan aljanar ta dinga gana wa Atsula azaba. Kullum shi yake musu girki a gidan nan, sannan ya musu wanki, ya gyara gidan, ya yi komai, ya tafi noma can inda suke samun abinci, ya nannoma abubuwa, shi zai je ya girbe. Sai da Atsula ya yi shekara wajen 3 a gurin matan nan. Wata rana Atsula ya je gona yana yin aikin da ake sa shi kullum na azaba da wahala. Yana cikin aiki sai ya ga wani tsoho ya zo wucewa. Tsohon dai da alamar shi dai aljani ne, amma kuma shi bai kirki ne, da alamun ba irinsu ba ne ba. Sai ya je gabansa ya tsugunna, ya gaya masa ya ce, "Wata aljana ce ta ɗauke ni, na yi mata fitsari ne ban sani ba. Shi ne ta kawo ni nan yau wajen shekara 3 rabona da ganin iyayena. Don Allah ka taimaka min, don Allah ka taimaka min."
Tsoho ya kalli Atsula ya yi masa kallon tsaf ya ce, to kai me yasa kake yin fitsarin kwance? Sai ya ce da shi, wallahi ban san ina yi ba, amma dai gaskiya wani lokacin ma ina jin fitsarin da in tashi in yi kawai sai in tsula, ina jin bana son sai in ji bana son in tashi. Sai ya ce to gaskiya abin da kake yi ba abu ne mai kyau ba, ka daina, ka yi min alkawari daga yau ba za ka sake fitsari ba. Ya ce wallahi ba zan sake fitsari ba, sha Allahu, wallahi na daina fitsarin kwance daga yau har abada. Sai tsohon nan ya dube shi ya ce, to shi kenan, tun da haka ne zan taimaka maka, ka ɗaga ƙafarka guda ɗaya sannan ka rufe idonka. Atsula yana rufe idonsa ya ɗaga ƙafarsa sai ga shi kawai a tsakiyar garinsu. Yana shiga tsakiyar garinsu ya tafi da gudu ya tafi ƙofar gidansu. Yana shiga gidansu iyayensa suka fito da gudu da ƙannensa ana ta murna ana ta shewa ana kai Atsula ina ka shiga shekara 3 ana ta neman ka har mamanka ta rasu. Atsula ya yi kukan rashin mamansa ya ce shi kuma daga ranar ya yi wa kowa alkawari shi ba zai sake yin fitsarin kwance ba. In dai har ya ji yana jin fitsarin kwance zai tashi ya je ya yi fitsarinsa, ba zai sake yin fitsari ba. To abin da dai wannan tatsuniya take koyarwa ya ku yaran gamban yara. Kuna ji na ko yarana? Abin da wannan tatsuniya take koyarwa, yaro in har yana bacci ya ji fitsari ya tashi ya yi, kai ya ringa yin fitsari a ko'ina. Duk yaron da yake yin fitsari a ko'ina in yana sane ya yi fitsarin, to kun ga dai irin abin da yake samuwa da shi. Aljanu ne suke ɗauke shi su je su ɓoye shi. To don haka ku daina masu fitsarin kwance, ku daina yi. Kun ji 'ya'yan gamban yara? Na gode.